Kai me yake damun ka ne? Ban gane Yau shekara 3 kenan an kama ka da akwai gidanta. An kama ka da ta gidanta. Har sai da sake ce maka yana maka ko kuma dukan ne baka ji ba. To albahirin ka. Goro. Qur'ani ba sa dote ne ba. Wannan da dai akuya da kake gani. Sai da in je har can an awaki aka zabo mu ita. Darin ana sauke su a trailer ina za. Wannan sai bare da gaske. A yan awakin? Bare da gaske. Ai ta suna ce da kake ganin ta. Wallahi suna za a yi. Waye dai suna kai da gidan ku duko? A gidan mu za a yi suna mana. Waye dai suna? Kai ka manta da shahararren mawaƙin mu na unguwa uku ga baki daya kewaye me yin rafin din nan wato Alhaji Sakata ka manta da shi ne shi ne yanzu ita da suna an shiga gidan rediyo da kababan yada labarai da an yada ya koma Alhaji Keke Alhaji Keke ikon Allah amma fa sunan yayi wallahi yanzu zuwa zan yi a lalata ai mata rukus ai mata rugurugu ai za ya wanda ana ga